Hello, welcome back to another episode of Cook with Chef Hafsat the Patan Kuka yana nan lafiya jama'a jiya mun kai 70 ke da daddare and I'm so happy. Thank you very much for sticking around. Yau abin da zamu yi shine zamu yi tuwon miyar kuka. Duk da dai wasu na ga ba sa son tuwon miyar kuka, amma ni duk sanda wani ya ce min baya cin tuwon miyar kuka, sai in yi ta tunani ina cewa to ko me yasa? Maybe dai na gidanku ne ba daɗi. Da farko na saka manja, sai na ka tumatir na leda o na gwangwani duka zaka iya saka, sai na ka daddawa, na sa na ka garlic da ginger, na sa sai na kawo attarugu da albasa na saka, sai na soya su. Da na gama soyawa sai na ka wannan naman already gashashe ne, sai na saka a ciki, shi ma na ƙara soyawa, na kawo maggi, na sa ruwa, sai na bar miya na ya nuna sosai. Bayan ya nuna ruwan ya daka dan, sai na kwashe naman. Sai na kawo kuka ta, gashi nan sai na kada. To gashi nan na kada, na gama, na dawo da naman da na kwashe ciki, zan bar shi ya dan